So kamar yadda muka sani, idan dai kana so kai receiving kuɗi internationally wato daga wani ƙasa, ko kuma ana so a biya ka wani kuɗi daga in dollar, so ba zai yi kai amfani da normal banks da muke da shi ba, irin su First Bank, UBA da dai sauransu. Dole sai kana da USD bank, wato kana da dollar account kenan before kai receiving wannan kuɗin, wanda yawanci za ku ga suna saka PayPal, wanda mutanenmu kuma da yawa suna da issue akan PayPal. Wani bai da PayPal account sakamakon an yi banin inta a Afirka, ba hali a bude, wanda hakan ya sa mutanen mu suna shan wuya da yawa. Da ga mutum ya tara kuɗi a wani site ma, but amma method din da zai biya withdraw na kuɗin sa ya rasa ya za a yi. PayPal ba zai yi ya bude PayPal account ba, ko kuma bai da PayPal account, sai dai ya ba mu wani wanda yake da PayPal account ya masa withdraw, ko ya ce masa su raba, ko kuma ya sa masa wani charges a kai saboda dan ya masa withdraw na kuɗin sa. So a da haka nace zan muku bidiyo akan yadda za ku buɗe wannan account din, dollar account, wanda za ku na iya receiving kuɗin ku da kanku ba tare da ka nemi wani ya maka withdraw ko da PayPal ɗinsa, ko ka bashi kuɗi ya buɗe maka account na PayPal ko wani abu ba. So a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku buɗe dollar account wanda za ka na receiving kuɗin ka kai da kanka. Wanda a wannan bidiyon zan koya muku yadda za ku buɗe Payoneer account, da yadda za ku yi setup ɗinsa, da yadda za ku yi linking ɗinsa da bank ɗin ko in ma Ofi kake da shi, ko Fanfi ko Post Bank, duk wanda kake da shi da ka yi linking ɗinsa da wannan Payoneer account ɗin ka na withdraw na kuɗin ka directly zuwa cikin account ɗinka ba tare da wani matsala ba. Wanda game da kuka sani, Payoneer ana amfani da shi whole wide ne, so mutane da site da yawa ma suna recommending ɗinsa akan za ka iya cire kuɗin ka da shi. So don haka a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku step by step yadda za ku buɗe da yadda za ku yi aiki da shi kuna cire kuɗin ku a cikin Payoneer. So amma kafin mu shiga cikin bidiyo, idan wannan shine zuwan ka na farko na channel, kar ka manta da subscribe ma wannan channel din, kai like ma wannan bidiyo, and then kai share din sa, then kar ku manta da join the Telegram community din mu da kuma WhatsApp group din mu. Zan aje muku link din su a description na wannan bidiyo. So kai tsaye da ka shigo cikin browser din ka, za ka yi searching Payoneer, ko kuma ka duba kasan wannan bidiyon, zan aje muku link din sa a kasan wannan bidiyon ko kuma wajen comment. So idan muka zo wannan na farkon nan, idan ka danna shi, so kamar yadda kuke gani gashi nan zai ba mu nan wajen. So idan muka danna za ku ga so wannan karin bayani ne game da shi Payoneer din. So da ka dan iya zuwa ka dudduba ka karanta. So kun gani ga su freelancer, su trouble wane, su Upwork, duka za ka iya. So da ka danna bottom da ka saka sign up. So after ka danna sign up, gashi nan choose the Payoneer account type for business. So ana wannan da ka choosing Payoneer account din da kake so kai creating. Ga freelancer nan, idan kai freelancer ne, ga online seller idan kai mai sai da kaya online ne, affiliate marketer, vacation rental host. So da mu zo nan wajen da aka saka individual, wato kai karan kanka ne. So da mu danna kan individual. So after mun danna kan individual, wato kai karan kanka zaka bude. So gashi nan, I'm looking to get paid to make payment globally, add fund to my bank account, convert currency and more. So nan kuma send and receive money between friend and family, order prepaid card. So da mu zo wannan na farkon na wanda za mu yi receiving kuɗi daga internationally da sauransu. So ga freelancer, agency, or service provider. So a nan wajen idan muka zo, so shi ma za ka dan karanta wannan. So da mu danna register din nan. So da ka danna kawai bottom da ka danna register. So after mun danna bottom da ka danna register, so a nan wajen zai kawo mu. So gashi nan Payoneer sign up. So not my business, yes I own or represent a registered business. So za ka yi choosing idan kana gudanar da wani business ne, like so kun ga. So ko da ka iya saka shi a no, my business is not business ɗinka ba kai masa register. So after ka danna, so ana wannan da ka cike detail ɗinka, za ka saka username, da ka saka password ɗinka da email ɗinka. A nan ƙasa da ka zo ka saka date of birth ɗinka, wato shekaran da aka haife ka kenan. So kamar yadda kuke gani, za ka zo ka yi ticking ɗinsa. So ni ma yanzu bari na saka nawa. So ana wannan da ka zo ka wakulo wata da rana da komai ya kasance ka saka daidai. Kun gane, komai ya kasance ka sa daidai. So ya ka danna next after ka saka. So after mun danna next, so ana wannan da kawo mu yanda za mu yi selecting kasan da muke. So kun gani currently da yake device a Nigeria ne. So gashi nan, sai nan kuma aka saka straight. So da ka saka garin ku. So wajen straight and number din nan, so number area ku kenan, straight din ku kenan. Kun gane, so kar ka rikice. So straight din ku da ka saka. After ka gama saka phone number da zip code din ku ko postal code. So kamar yadda faɗa muku, zip code da ka iya zuwa Google kai searching zip code na garin, na yankin ku. Kun gane,
in a Kano kake a wani anguwa kake, so zaka je ka saka zip code sai ka po anguwan da kake, idan kai sacin a Google za a baka. In ma na Kano din gaba ɗaya ne, in kai sacin a Google za ga zip code na garin ku. So after ka danna kawai za ka danna next. So yanzu gashi nan sun tura min da verification code din, ina saka shi a cikin wannan dina. So dan danna next after na saka. So after na saka, so anan wannan dai kawo musu gashi nan a nan sama ga username, sai na yi zaɓi password, sai na sake confirming password din, sai security question da sauransu. So anan wannan za ka iya canja username. So kun ga ya bamu already na kan Gmail dina. So za ka canja shi in kana so. So after ka canja shi, anan za ka saka password ɗinka, za ka yi re-enter na password ɗinka, sai na security question da ID details. So security question din nan abin da yake nufi shine wani misali kaman tambaya da ka yi, like da ga question din daban-daban, za su iya tambayan ka menene sunan nickname din wani abokinka, ko nickname din ko wani suna da yaka. So wannan sunan da ka sa din shine like in account ɗinka ana shirin, shine security question ɗinka. Like kamar yanzu wani yana so ya samu access da account ɗinka, ko kuma ka manta password ɗin, so za su tambaye ka menene an san wannan abin da ka saka a security question ɗinka. So make sure ka tabbata ka san me ka saka. Kun gane? Make sure ka tabbata ka saka abin da ba za ka mantawa. So that's tambaye ka irin menene sunan nickname na wani abokinka, sai ka ce kaza ne. So ka tabbata ka rike wannan sunan, saboda in account ɗinka kamar yadda na faɗa muku, ko ka manta password, ko wani yana shirin shiga maka account, so wannan question ɗin da su ma sai ka sa wannan ansan da ka ba da ansa ɗin. So kai tsaye after ka gama da wannan, so ga ID details nan. So ana wannan da ka saka ID card ɗinka. So gashi nan issue country Nigeria. So sai ka saka wani kalan ID card kake da shi, national ID card ne ko wani kalan ID card ne. So mun sa national ID card. So a nan wajen za ka saka ID number ID ɗinka. Kun gane? So za ka saka ID number ɗinka, shine wannan number da yake jikin ID card ɗinka, shine ni number. So national identity card, so shine ID number ɗinka. So a nan wajen da ka cike shi. After ka cike shi kawai like so after ka sa ID number ɗinka kawai ka danna next. So after ka danna next, da ya sake kawo mu nan wajen. So gashi nan personal account ne ko business account ne. So a nan wajen da ka yi choosing, gashi nan please add a bank for withdrawal. So nan wai mai adin bank wanda za mu na withdrawal na kuɗin mu. So kamar yadda na faɗa muku dama, komai da ka iya adin bank ɗinka wanda za ka na cire kuɗinka. So a nan wajen idan muka yi ƙasa, gashi nan wai account din mu business account ne wanda zamu na cire kuɗin mu, ko personal ne. So personal account ne just for me. So a nan wajen da ka zo, so gashi nan currency din NGN wato Nigerian money, sai bank kuma idan muka danna. So a nan wajen da ka choosing any bank da kake da shi. So kamar yadda na faɗa muku, even Opay, you see. So gashi nan ni na choosing Opay. So da ka iya saka Opay, First Bank, UBA, Farmpay, money point, anyone da kake da shi, da ka iya saka shi kana cire kuɗin ka ta cikin sa. So a nan wajen bayan ka saka, so a nan wajen da ka saka number account ɗinka a nan wajen da ka jera su na bank ɗin da ka zaɓa. So after ka gama jera bank account number ɗinka, so kawai da ka danna submit. So gashi nan bank ɗina, dan iya saka Farmpay, dan iya saka Opay. So da ka danna submit. So kana danna submit. So gashi nan congratulations, your Payoneer has been submitted successfully and is now being reviewed. So yanzu za su ɗan yi review nan da ɗan mintuna kaɗan, da su tura mana da detail account ɗinmu ya gama buɗuwa. Gashi nan review in progress, wane. So za ku ga yanzu already mun yi open in account. So yanzu za mu jira su yi review ne. So nan da ɗan mintuna kaɗan da su mana review, baya ɗaukar lokaci nan da ɗan mintuna kaɗan da su mana review, su sanar mana da account ɗinmu ya kammala buɗuwa. Sai dai kawai mu shiga ka karasa sauran setting ɗin abin da baka yi setting ɗin su ba. So kamar yadda kuke gani, so gashi nan after ya kawo ka, after some minute
da ga sun maka a message sun yi approving na account ɗinka. So after sun yi approving na account ɗinka kamar yadda muke gani yanzu idan muka shigo, so za ku ga nan USD, Hero, GBP. So kamar yadda kuke gani GBP kai, sorry. So after mun shigo, so kamar yadda kuke gani wannan shine interface ɗinsa. So za ka iya downloading ɗinsa, akwai application ɗinsa ma da ka iya install ɗinsa a cikin wayanka, imma iPhone ne ko Android kake da shi. So kamar yadda kuke gani idan muka zo ga nan an saka get paid, ga pay, Payoneer card, withdraw, transfer, account activity, account, bank account da dai sauran wasu abubuwa. So ana wajen da muka zo duk za ku gan su ɗaya bayan ɗaya. So kamar da kuke gani in muka zo get paid din nan gashi na request a payment, idan da ka yi requesting payment, receiving account wane ga nan, idan kuma kai ne za ka biya wani kuɗi, so shi ma za ka iya zuwa nan gashi nan. Idan da ka biya wani kuɗi ne, pay an Amazon advertising invoice. So like yanzu ina so in tura ma wani, so zan yi amfani da Payoneer account ina in tura ma wani kuɗi wanda ba dan nan ba. So kun gane, so ga Payoneer card nan, so zan iya mallakan card din su wanda na siyan abubuwa online da dai sauransu. Kun ga wannan shine card din su, virtual card ne, ba wai za a kawo min haren da nake bane, virtual card ne wanda zan na iya amfani da shi wajen payment kuɗaɗe. So ga nan waɗanda aka saka withdraw and transfer din nan. So a nan wajen idan muka zo shi kuma shine na faɗa muku za ka yi linkin ɗinsa da bank ɗinka. So idan ka yi linkin za ka na withdraw kuɗinka directly. Haka kuma idan kuɗinka maybe an turo maka, so za ka iya converting ɗinsa a nan wajen convert currency daga dollar ya dawo naira, sai ka sauke shi a cikin account ɗinka. Ga account activity nan kamar yadda kuke gani. So already make sure ka tabbata dama ka yi linkin account ɗinka. So account activity nan ne da za ga wani abubuwan da kake da account ɗinka, shige da fita da kuɗi da yake da sauran wasu abubuwa. Ga bank account nan, so a nan wajen shi kuma idan ka shigo shi ne za ga, so idan muka shigo shi kuma bank account, so za ku ga gashi nan. So idan ka zo za ga already, so kun ga banki na Fanfe nan na yi linkin ɗinsa gashi nan is active. So za ka iya sake linkin wani bank ɗin idan ka danna add a bank, add a account, so za ka iya sake linkin wani bankin bayan wanda ka yi linkin ɗinsa ɗin. So wannan naira account ina ne, so kun ga kuɗi na directly da na sauƙi shi zuwa cikin Fanfe account ina. Kun ga is simple, ba wani wuya. To guys, idan kun zaɗi wannan bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa. Idan bidiyon ya burge kuma ku ajiye mana a comment section, ku rubuta mana menene ra'ayinku a comment section na wannan bidiyo idan dai ka ji daɗin wannan bidiyo. A nan kar ku manta da join the Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu, dukkan muku dropping link ɗinsu a description na wannan bidiyo.